duk wanda ba su yi kunna wallet nasu na Celia ba su je su yi. Ga bidiyo nan zan sa muku a takaice. Kun gani gashi mutum zai danna nan kuga. Ka shiga nan wajen sai kai nan ka search gashi kai pasting. Adireshin gashi nan zan sa muku kalla ku taɓa nan wajen gashi. Kuna taɓa gashi nan wajen Ethereum za ka canja shi kamar da shi smart chain dama aka yi da shi ko kai pasting na adireshin nan da ko gashi nan ya baku. Celia tokens name symbol na Celia decimal nashi gashi nan 18 ne. Sai ka danna za ka yi importing nashi. Gashi nan zai buɗu kun gani yanzu gashi nan kawai zuwa zai yi na yi search. A nan za su yi distribution za su tura kowa abinsa a nan. Gashi nan yanzu za ku kalla bari na yi searching Celia yanzu. Bari in na sa adireshin ma zai fito in ma me na yi gashi nan za ku ga Celia yanzu. Kun gani ga Celia tokens nan ya fita nan. To kowa ya je yi importing na abinsa ga adireshin zan ajiye muku saboda scammers a yi noticing sosai.